mutane suna ganin jami'an gwamnati a matsayin masu cin hanci. Kai me ra'ayinka akan haka? Idan gwamnati ta kasance mai cin hanci, to kowa na cikin ta ma haka. Tambaya cikin girmamawa. Akwai wanda zai ce baya karɓar cin hanci a cikin ku? Ya kamata adalci ya kasance akan kowa da kowa. Idan wanda ya aikata fiye da nan ɗaya daga cikin ministoci ne, shi ma zan kwamo soshi ne labai.